Assalamu alaikum abokai, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. In Allah da yau ma mun ƙara kawo muku da wani platform wadda yake kama da Transocean. Waɗanda dai suke Transocean suka shiga a ran da muka kawo musu bidiyo, to in Allah da na san sun cire riba, sun cire uwar kuɗin su, riba kawai suke ta cirewa har aka samu aka yi platform ya crash. To amma Allah da wannan ma zai kasance kamar Transocean ne. Abin da muke fata kenan. Okay, first zan aje maka link din wannan bidiyon a description ta yanda zaka zo zai kawo maka fuska kamar haka. To zaka bar gurin login din nan ka dawo gurin sign up. Nan ka zo ka sa number wayar ka, misali this is my number waya for instance. A ce na sa wannan ita ce number waya ta, banda ziron farko sai ka cire zero ka sa number. Yanzu misali number wayar ka 70, to na sa 70 kaza kaza. To sai nan ka zo ka sa enter verification code, za ka sa wannan number da suka baka, ta yadda shi daman already kana taɓa kan shi zai canza ne automatic. Kuna gani in na taɓa kan shi yake canzawa. Okay, sai nan ka zo ka sa password. Police na ce mun sa password, mun yi komai, mun set everything. To a ce za mu wuce zuwa cikin shi asalin mun yi login kenan. Misali za mu yi login. Okay, za ku ga cewa gashi nan mun yi login normally, komai ya kan kama normally. To yanzu za ku ga cewa a cikin shi account ɗina ina da naira 5,570. To kana register za a baka welcome bonus 520, ta yadda kuɗinka yana kaiwa 1,000 za ka iya withdraw ɗin shi. To za ka zo ka ga package ɗin su ne kamar haka. Za ka ga cewa ga sunan package ɗin akwai package na 3,000 wanda zai baka 150 da kuma 5%. Akwai na 6,000, akwai 10,000, akwai 30,000, 60,000, 150,000, 500,000, 1M means miliyan 1 kenan. To za ka zo ka ga dai wannan background and overview da dai wasu abubuwa da ya shafi kamfanin nasu. To duk za ka zo kalle shi anan. Okay, after that to za ka zo misali kana so ka yi depositing. Kawai ga wannan abu na tsakiyan da yake, na tsakiya da kuke ganin shi nan haka. To za ka zo ka danna. For instance a ce za ka zaɓi wani package kake so, nawa kake so ka yi depositing. Misali a ce za ka yi depositing ɗin 3K ɗin nan, means 6K. Za mu yi depositing ɗin 6K, za mu danna deposit. To sai ka zaɓi gateway ɗin da kake so ka yi depositing. To yanzu misali ga gateway 1, 2, 3. Misali a ce mun zaɓi gateway na ɗaya. To zai wuce mana fuska. Bari mu ga. Okay, to zai kawo maka fuska kamar haka. Ta yadda zai baka wannan account number da kuma sunan bankin shine Conuration Merchant Bank. Kafin wa'annan mintunan ka je ka turo. Misali kana gama turawa kawai in ka danna I have paid, shikenan normally in ka dawo cikin platform za ka kalla wannan payment gateway na ɗaya kenan. Misali payment gateway na biyu za ku kalle shi, bari mu shiga shi ma mu ga. To kamar yadda dai nake ta yawan faɗa muku cewa ni na fi yarda da wannan gateway din. So da shi in ka tura kuɗi ba ta yadda za a samu matsala. Amma wancan gateway din kaga ba ka tura screenshot da komai ba, to kaga ana iya samun matsala. Sai ka je ka yi magana a customer care. Wannan gateway din da nake faɗa muku kullum da shi ya kamata kuna amfani. Za ku kafa account number nan. In ka je narration za ku kafi wannan ka sa shi a narration. Nan upload screenshot, to sai ka yi screenshot, sai ka yi uploading din screenshot din da ka yi ka sa. Nan ka sa number sunan da ka tura. To normal ne kana danna submit din nan. In ka dawo 2 minutes za ka ga kuɗinka ya shigo. To yanzu misali kuma a ce mun je mun yi depositing normally kuɗin mu ya shigo. To muna so mu siya package. Yadda za ka siya package din shine misali kamar yadda kuke gani gashi nan, muna so za mu siya package. Muna da 10,520. Muna so za mu siya package. To kai tsaye kawai za mu zo, misali za mu siya package na wannan 10K din na 10,000 na misali. Kawai sai ka taɓa kan shi misali kamar haka. Za ga cewa kullum zai na sa maka naira 600. Duka za ka yi earning ɗin 36,000 kwana 60. Zai fara maka ne daga karfe 14 da minti, means kenan karfe 2 da minti 33 zuwa karfe 5 da minti 3 na kowace rana zai na baka. To abin da za ka yi kawai sai ka danna invest now. To za ku ga ya ce mana sorry you don't have ticket, saboda kuɗin mu yana balance ne. To amma kai in already depositing kai zai kawo maka. To yanzu misali a ce za mu dawo da kuɗin mu ya dawo ticket. To za mu zo mu taɓa wannan 10K ɗin, sai mu danna deposit. To sai mu zaɓi payment with balance, pay with balance, sai mu danna. To za ku ga cewa bara ya loading. Za ku ga cewa kuɗin mu ya bar balance ya dawo ticket. Ta yadda da ticket ɗin nan za mu iya
siyan package. To za mu zo mu sayi na 10,000, za mu zo mu taɓa shi kamar haka, sai mu danna invest now kamar haka. Za ga cewa congrats, you have obtained ration daily 6% kaza kaza in 24 hours. To normal ne kenan mun yi activating na miner wato package na 10,000. Za ga cewa yanzu misali bara mu dawo order mu zo mu ga abin da muka yi. Kullum za mu na samun naira 650 a 10,000 nan da muka sa na tsawon kwana 60. Okay, anyway, to bayan nan sai kuma yadda za ka yi withdraw. Yadda za ka yi withdraw shine za ka zo nan. To za ka zo nan in kana so ka yi withdraw. Before ka yi withdraw ya kamata ka yi bind ɗin bank card ɗinka. To ta yadda za ka zo nan inda aka sa bin bank card kamar haka. In ka dawo home za ka zo inda aka sa bin bank card. Okay, mun shiga bara ya buɗe mana. Okay, bayan ya buɗe za ga cewa paste ya ce ka sa full name ɗinka. Misali bari na sa full name ɗina. To sai ka sa account number ka, shine misali na sa account number na First Bank. To sai ka zo ka zaɓi wani banki ne kana dannawa, zai nuna maka sunan bankunan kamar haka. To yanzu misali dama mu namu First Bank ne, First Bank of Nigeria mun zaɓa, sai ka danna submit. Za ga cewa you have successfully bound your bank card so and so on. To sai ka zo nan inda aka sa withdraw kamar haka. Misali za mu yi try ɗin withdraw. Let's try to withdraw 6,000 daidai. Let's try to withdraw 6,000. Za mu ce 6K, za mu ce withdraw now. Za ga you have successfully request of withdrawal kaza until review. To duka dai ba zai kai 24 hours ba, za ga kuɗin ka shigo. Duk da cewa baya ɓata lokaci, baya wuce irin 5 minutes saboda auto ne withdrawal process ne. Okay, after that kana so ka referral link ɗinka, za ka zo nan inda aka sa my referral link. Kawai kana haka za ka kalla cewa gashi nan ga referral link ɗinka. Za ka cewa ƙarshen nan ka kula cewa in ka tashi tura mutum naka za ka tura mai, so da in yayi ka samu income daga gare shi. Okay, after that sai kuma misali a ce kana so ka yi magana da customer care nasu. Za ka zo inda aka sa customer support kamar haka. Let's wait mu ga me zai nuna mana. Okay, kana danna wannan customer support in zai kawo maka nan. Ko abin da zaka tafi shine zaka tafi chat with us. Daga Telegram support. Misali mun zaɓi this Telegram. Kawai sai mu danna haka. Danna Telegram support zai kawo maka fuska kamar haka. Kawai sai ka zo ka mai sallama hello so and so on, kamar duk bayanin abin da ya wannan ɗinka. Okay, after that kafin mu wuce mu barku a cikin bidiyon nan, muna so mu nuna muku cewa da muka yi withdraw ya shigo ko bai shigo ba. Let's show you withdrawal. Za mu zo gun withdraw kamar haka yadda kuke gani. Za mu ga withdrawal status, za ku ga success. To bari mu nuna muku shi a balance ɗinmu. Za ku ga cewa gashi nan 6,000 ya shigo a cikin account ɗinmu yanzu. Za ku ga message ɗin ma nuna wa now, means now kuɗin nan ya shigo kenan. Okay,